sanya in yo baiti na rewa gurin manya na kasa. A gurin manya na kasa, na kasa. Sana fara magana, waɗansu za su dangana, waɗansu masu razana, waɗansu ko su bar gari saboda za mu fitina. Baitukan mu za su dinga sa su duk su hausuna su bar gari saboda sun sani muna da magana. Idan suka taba mu sun sani muna da mai sama. Birni da ƙauye haɗa har da karkara, ku firfito mu nuna banan gaba mu haƙura, ba mu haƙura. A dukan maganar da kai alheri na san kayo daidai, baka jin magana ba tsoro ni na san sai kayi fana dai. Wasu na kallo sun ki su ce komai an kauce daidai, ko za a yi ma duka maganar ba ka ki baɗi ba. Haka ne batun ga Nura ka faɗa da ɗa musu, yau cikin ƙasan ga dattiyai yawa ku ba musu. Yau ƙasan ga babu yanci, wasu na ta ƙara san su, wasu na ta bin su ne kawai saboda yan kuɗin su, wasu ne suke ta sai da mu kuɗin ake ta ba su. Dubi Zamfara da Maiduguri yau ana kashe su, ga Kaduna Katsina cikin gida ake kashe su. Subhanallah, subhanallah, kuma tashi mu ne miyancin mu. Kukan zuciya shi ne ya fito fili, cutar da ake mana yau kan taje koli. Kifi a wajen kama shake sanyin sakalli, kidnapping boko haram a ƙasa sun ɗaura ɗamba. Nan arewa wayo na ƙasa 'ya'yan arewa, 'yan arewa mu dai mutan arewa. Yes, that is true. The message has been done. Mashallah. Manyan arewa maganar mu akan ku mun yi, ku yi gyara, ku yi gyara, ku yi gyara.